Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu sake saduwa a wannan sabon bidiyon namu. A yau insha Allah bidiyon namu zan muku bayani akan wani application mai matukar muhimmanci wanda na tabbata kowa yana da burin ya mallaki wannan application din. Na tabbata kowa yana son wannan application din saboda amfanin sa da kuma alfanun da application din yake da. So amma kafin nan uwa ina roƙon ku da ku danna mana like a wannan bidiyon namu saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da zamu dinga kawo muku wasu videos din masu ma'ana a nan gaba. Sannan ku kuma ku danna subscribe da alamar ƙara domin samu sabon sashen mu da zarar mun dora. Yan uwa wannan application din da nake ta magana akan sa ba wani application bane da wuce wani NetGuard. Kamar yadda kuke gani wannan dai shine icon na application din, gashi haka na shiga cikin application din kamar yadda kuke gani. So inda mutum ya shiga cikin wannan application din kaga abin da zai fara kashi. Amma ya kamata in fara faɗa muku me amfanin wannan application din. So amfanin dai wannan application din shine zaka ga yawanci mutum zaka ga ya bude data sa da ya bude data da ya dan sa data sa haka ba ta yawa ba. Sannan da ya bude zaka ga message ta can ya shigo, message ta can ya shigo, message ta can ya shigo kafin ya ce menene data sa har ta kare. So kaga wannan application din zai taimaka maka ne yasa zaka iya kashi wani notification daga wayanka. Zaka iya kashi yau in aka ci ka kunna data ka kawai in kana son kai amfani da Facebook ne zaka kunna data ka ne ta iya Facebook ce kawai za ta yi amfani. In kuma a ce YouTube kake son kai amfani da shi kawai iya YouTube ne zai amfani. In kuma WhatsApp ne shi ma iya WhatsApp ne zai amfani. Kaga wannan abin zai taimaka maka gurin rage cin data ka. Zai taimaka maka gurin data ka tadena amfani saboda duk yanda aka kunna data in dai wannan application din suna cin wanka dole suna amfani da datan ka saboda zaga notification ya shigo ta can wancan wani ya wani abokin ka ya maka magana wancan wani ya maka message irin wannan dai abin haka. So kaga duk wani yana cin data. So wannan application din zai taimaka maka ne domin ya baka daman da zaka sa datan ka ta ci to wannan abin kawai zaka yi amfani da ita kuma iya wannan abin kawai zai dinga amfani. So amma mutum yanda da ya shigo wannan application kamar yadda kike gani haka kawai zai danna okay ne haka sannan zai fito mishi da wannan rubutun mutum zai iya tsayawa ya karanta. Amma na riga na karanta zan samu irin kaman don't ask ma irin again saboda inda na shigo zai dinga kawo min wannan abin. Sannan kafin nuna muku amfanin wannan application din abinda zaka fara yi shine zaka shigo a Play Store inka kamar haka. Da ka shiga Play Store inka zaka zo inda aka sa search haka sai kai searching NetGuard gashi nan wanda kuke gani NetGuard suna application din. So ka zo gashi nan shine na biyun nan haka sai ka danna nan zaga an sa install din na riga na installing kaga ya samu kai open zan yi. So yanzu ni ina kunna open haka shine zai bude. Amma kai in baka bunna open ba sai ka sa install din nan sai ka install din application din naka sannan zan sa okay haka. Sannan zai kawo ni ya ce mun in yi optimizing wannan battery application din saboda me zai taimaka min ni ya ga na samu ma battery na baya ja sosai battery waya ta ya daina ja sosai chaji na dina karewa da yawa. To tunda na shigo haka zan zo ne in danna ne inda aka sa app din nan sai in danna all domin ya kawo min application ina da sketching waya ta gaba daya. Sai in je can kasa in nemi cikin wannan application da na download din kenan. In je can kasa sai in nemi sunan wannan application din. Sunan shi dai NetGuard. Kamar duke gani gashi nan application din. So in ka farkon shigo ka ne wannan application din nan gun zagan shi aka sheki sai ka kunna shi kamar haka. Amma na riga na kunna shi haka to shine yanzu zaka bashi aka sai ka koma sai ka fita haka. So da ka fita haka da kuke gani haka yanzu ni na riga na sa messenger na akai akan wannan tsarin. Yanzu wanda yake messenger zai gane ni offline kamar gaba bana ma messenger amma in data ta aku ne kamar kuke gani haka aku na take amma dai bana messenger. So yanzu dai kamar zan baku misali da YouTube. Yanzu idan naji haka na nemi YouTube a wayata wannan dai shine YouTube a wayata haka in nazo na danna wannan abin kamar yadda kuke gani haka in dai ka danna wannan yanzu idan wifi nake amfani da shi wannan ne zai ga zai ce min in danna wannan kaga shi ma aka wifi din ma na kashe sannan data ta ma na kashe ta kuma gashi data ta tana amfani amma dai YouTube ba zai ba. Yanzu idan na koma haka sannan naje na shiga YouTube haka so zai ta loading ne zai ta loading amma ba zai taba kawo min wannan content din da yake cin YouTube ba saboda na riga na kashe shi da kashen gurin. So kaga wannan application din zai taimaka maka garetin ka a kunni amma wannan application din ba zai taba bada access hadita ka taje ta dinga cinyewa ba kaga zai taimaka maka ne wajen kai 7 din data ka kai amfani da data ta lowan lokaci haka. Yanzu idan maybe zan gwada muku ko wani application din haka ko in gwada muku ko browser ta ku wani abu haka in zan je in nemi browser ta Chrome kenan. Yanzu ga Chrome haka yanzu in nazo nan gashi na kashe shi haka zaka iya kashe in wifi kake amfani shi zaka kashe nan amma in ba wifi kake amfani ba zan iya bude wannan ma duk dai ba wani matsala bane ba amma ni data din nan dai ita nake amfani da dole in kashe ta haka. Yanzu kamar haka yadda kuke gani haka in na fita haka sai naje na bude Chrome ina haka yanzu gashi na bude shi amma yanzu in dai zan sa cin ba zai shiga ko ina ba yanzu a ce zan shiga Telegram kaga ya tsaya ne a nan gurin ba zai taba tafiya ba kaga wannan ya baka daman ka kashe datuka ta nan gurin kaga datuka alam kwata kwata ba za ta yi amfani ba kenan.
amma yanzu in zan zo a ce maybe ko in je in bude YouTube ina ina sa YouTube gashi YouTube yanzu aka shake haka in na kunna shi na kukunna haka na bude shi kun ga yanzu na bude YouTube yanzu idan zan je in koma YouTube in shiga YouTube kamar haka kun ga da zaran na shiga gashi nan ya bude min ga abubuwa nan ga YouTube ina nan zan iya bude komai da nake so in bude kaga yanzu data tana aiki gashi nan haka sannan in mutun kawai yana son ya kashe shi kawai zai zo nan ya ne ya kashe yanzu dai gashi nan tunda na riga na bude YouTube in kaga YouTube a kasa amma wayannan da aka shiske haka yanzu wanda yayi magana zan iya zuwa yanzu haka in kunna WhatsApp ina maybe in name WhatsApp ina haka sai ma in sa shi ina na sa shi duk wanda yayi magana a WhatsApp zai gane ni offline kaga zai gane bana amfani da WhatsApp ina kwata-kwata kenan sai yan uwa wannan dai shine dai abinda application din nan zai iya taimaka maka da shi kaga zai taimaka maka ne wajen datan ka tadena amfani da yawa nan kuma wayan ka ma zai kara mishi dinga rike charge sosai tunda dai kowa ya san dai cewa in dai notification yana shigowa to shi ma yana jukan wani charge ne a cikin wayarka kaga zai taimaka maka ne wajen abubuwan nan har guda biyu haka so kar ku manta dai ku danna mana like sannan ku danna subscribe da alamar qararrawa wannan bidiyon namu daga nan nake cewa bisalam.